tsinannun mutane masu ƙasassun zuciya. Ba mu taɓa samun shugabannin ƙasashe waɗanda suke muyagu irin ku ba, wanda su ba su damu da mutanen ƙasashensu. Me kuke so mu muku? Mu sa muku albarka? Allah ya tsine muku. Allah ya tsine muku adadin haɗurran motan da ake yi. Allah ya tsine muku duk adadin mintuna da seconds da kuka ɗauke wutar lantarki. Allah tattara wutar lantarkin nan da kuke ɗaɗɗaukewa ya maku guzuri a kabari. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana mummunan ƙarshen ku da gaggawa. Allah ya nuna mana wannan ƙasa ƙarƙashin adalai masu cewa Allah ya ce manzonsa ya ce. Allah ya kawar mana da ku. Ba mu bukatan ku sam, ba kuma ba tsammanin za ku taɓa gyaruwa har abada. Mu kuwa da kuke mana barazana, za ku yi kaza za ku yi kaza, da me za ku yi mana barazana? Tsoron me za mu ji ku? Wallahi kun yi kaɗan. Ku da kuke miyagu kawai, tsinannun mutane masu ƙasassun zuciya. Ba mu taɓa samun shugabannin ƙasashe waɗanda suke muyagu irin ku ba, wanda su ba su damu da mutanen ƙasashensu. Za ka ga wasu ƙasashe na'am ba a ce da zamu musulunci yake iko da ƙasan ba, ko da mutanen musulmi ne ko ma ba musulmi ba ne, amma ba ka ga mutanen mu ba su damu da mutanen ƙasansu ba, sai ku ba ku damu da mutanen ƙasan ba. Ba abin da ya dame ku. Abin da ya dame ku kawai kuna cinikin kwasan billions, kuna kawai ƙasashen waje. Sai ku haƙa kulab ɗin ku kai fasadi. Da me kuke so mu, ko ne za ku ba mu tsoro? Da me za ku ba mu tsoro? Cikin hayaniyan da suna ba da tsoro, da yake su ba san Allah ba. Ko da za mu tatar da su Allah ta'ala, su ba gane shi za su yi ba. Su sun bi jin tsoron mu ma fiye da Allah, saboda ba san Allah din ba. In ka ba su tsoro da Allah sai su yi maka dariya. Inda wanda zaka ce mishi zaka gamu da Allah a lahira, sai ya ta dariya, ha bai damu ba, shi ba komai bane kuma da Allah. In ka ce mishi zai shiga wuta, sai fashe da dariya. Amma akwai nasa abin da ba ku so. Ba ku son duniyan nan ta kubuce muku, to Allah ya raba ku da duniyar. Allah kuma ya raba ku da ita cikin kaskanci da walakanci. Allah ya kawo mummunan ƙarshen ku. Duk bukatunku na duniya kada Allah ya biya muku. Allah madaukakin sarki kuma ya taimaki wannan al'umma, ya raya zukatan wannan al'umma. Allah ya yafe ma, muna roƙo Allah ya yafe ma shahidanmu, ya sa su a cikin jimlan ahya'il marzuqin. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ɗauka mana fansa na jininansu da aka shekar, akan waɗanda suka shekar da waɗanda suka taimaka musu, kai tsaye ko a fakaice.